Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirinmu na labaran soyayya. Daga ni Suleiman Dauda Salisu naku daga sabuwar tashar mu mai albarka Tambarin Arewa. Masu kallo, akwai wani labarin soyayya ta da zan baku wanda na san ku kanku in kun ji za ku tausaya min a ciki. Allah sarki Hanan yar mutanen Kaduna. Akwai wani lokaci da na bar garin Kano na koma Kaduna da niyyar na tafi in je in kama yin kasuwanci a can. Katsam na shiga keke napep, ma'ana a daidaita sahu kenan. Kawai sai Allah ya sa na haɗu da wata kyakkyawar yarinya a cikin mashin ɗin. Sai ta kalle ni sai na kalle ta, sai ta kalle ni sai na kalle ta. Gabaki daya cikin zuciyata kawai filin nake yi, ina so na kula ta, amma kuma idan yadda na fuskanci yanayinta gaskiya kamar ta fi karfi na. Masu kallowa ta kan wani abun ban mamaki, ashe ita gaba ɗaya ta riga ta gama lissafa ni da cewar ita ma to tana so na. Katsam kawai sai na ɗauki waya ne mata irin ta yan gayu zance ko kuma to ta yan birni, domin na san cewar 'yan makaranta ce kuma wayayya ce kuma za ta fuskanci abin da nake nufi. Kawai sai na ɗauko waya sai na ce hello kima ne, sai ya ce eh, sai na ce da Allah ga lambar tawa nan zan turo maka sabon layi na da nai. Sai na karanta mishi lambar ɗaya bayan ɗaya, kawai ina ɗan kallon ta ta gefe ina karanta lambar tana ɗauka, ina karanta lambar tana ɗauka. Haka dai aka ta tafiya, to sai na riga ta sauka da ke ni unguwar da zan je ba ta kai ta to nisa ba. Bayan na sauka daga cikin mashin din nan, kawai sai na kama tunani, gaskiya Suleiman kai ragon azanci, me yasa baka bayyana mata soyayyar ka ba? Sai wata zuciyar kuma ta ƙara ce mun, kai Suleiman, yarinyar nan yadda take da kyan nan dole to za ta ja aji, ko da ka bayyana mata soyayyar ka ma bai zama lallai ta tsaya to ta saurare ka ba. Haka dai na tafi, ban ji daɗin abin da na yi wato kaina ba, ma'ana na ban bayyana mata soyayya ta ba. Kwana ɗaya kwana biyu abin na ta damuna, gashi ban santa ba, ban taɓa ganin ta ba. Sai a wannan lokacin muka haɗu da ita a cikin mashin ɗin. Mun ɗauki wani lokaci mai tsawo ina ta tunani kuma ina bin gurin don ko da Allah zai sa in ganta. Gashi kuma ni na riga ta sauka saboda unguwar da na sauka ta fi kusa, ban san unguwar da ta wuce ba, sannan kuma ban ji ta ce ga unguwar da ta sauka ba saboda ta riga ni hawa. Nakan ɗan bin wajejen ko da Allah zai sa wata ran mu haɗu, amma hakan bai yiwu ba. Wata rana na dawo da wurin aiki, na gaji, na yi wanka, na ci abinci, kawai na kwanta ina kallo, kawai sai na ji wayata to tana ƙara. Sai na yi haka ina kallon wayan, sai na ga bakon nan ba, sai na shiru in ɗauka ko kan na ɗauka. Na yi tunanin wani kira ne wanda ba shi da amfani, kawai sai na ɗauka. Ɗaukar wayar ta ke da wuya, bayan na kara a kunni na ce hello assalamu alaikum, kawai sai na ji wata daddaɗan murya mai sanya zuciya, mai kwantar da zuciya, mai sa zuciya ta ji lallai ta gamsu da wanda za ta yi waya da shi. Sai na ji an ce mun barka dai, sai na ce miki barka dai. Ya ce ka gane mai magana? To da ke har muka sauka ban ji ta yi magana ba, da haka ban sanya murya ta take ba. Sai na ɗan yi dariya na ce sai dai ban gane mai magana ba. Ta ce ka tuna lokaci kaza da muka hau mashin da kai, ba ka kira wani abokinka kana gaya mishi sabon layin ka ba? A lokacin na zaro wayata ina ɗauka, gaskiya ka yi mu, saboda ka kai irin namijin da nake so a rayuwa. Sai na ce ban fahimta ba, da ba nake waya? Sai ta ce min Hanan ce. Sai na ce Hanan? Sai ta ce min eh. Sai ta ce ka tuna lokacin da muka haɗu da kai a keke napep, ka riga ni sauka ka wuce? To shine na gani gaskiya ba zan iya haƙura ba, sai na kira ka. To ina ta tunanin kuma za kuna jan aji idan mace ta fara bayyana muku soyayya. Na dade ina so in kira ka amma ina jin tsoro. Sai na ce Hanan, ni ba na ɗaya daga cikin irin mazan da kike tunani. Da a ce kin kira ni, dama tun daga ranar kawo yanzu ina ta tsammanin jiran ki ne. A koda yaushe
tsammanin jiran ki nake, duk sanda zan ji wayata to ta ringi, kawai tunani na to kiran ki ne. Sai ta ce ya aka ka san haka? Sai na ce jikina ya bani. Ina kallon wayata a lokacin a cikin ɗaki na ina kallo, sai na ji wayata to ta ringi, sai na banza da ita, sai ta katse, sai ta ƙara yin ringi. Kawai sai na sa hannuna sai na ɗauka. Ina ɗauka murya sai na ji wata murya, ina ɗauka waya sai na ji wata murya mai daɗi, mai sanyi, wanda duk wanda za a yi waya da shi da wannan muryar zai ji ran shi ya fari kuma zai samu nutsuwa, zai samu kwanciyar hankali. Domin daga jin muryar ka san ta nutsatsiyar mace ce wacce kuma to ta iya magana. Sai aka ce mu Hanan ce.